Babbar magana, Daddy-Yola ya bankaɗo wani sirri na matar G-Fresh. 'Yan TikTok sun sako Why America a gaba da shagube. Wani labari da ɗumi-ɗuminsa daga bakin Daddy-Yola, ashe mahaifan matar G-Fresh ba da sa hannunsa aka yi aurenta da G-Fresh ba, babu sa hannun uwa da uba. Sannan Daddy-Yola ya ƙara da cewa, duk wanda ka ji yana cewar Saliha G-Fresh ya auro, to ya yaudari kansa, domin kuwa a cewar Daddy-Yola za ta iya fin shi duniyanci, domin kuwa ta ci afafa ta ci alabar rago. Kuma aurenta biyu tana fitowa, tana da ɗa ƙwaya ɗaya. Ya dai faɗo wasu sirrika da suke ƙunshe a ciki, sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Dama na biri ya kama da mutum. Haba. Ni wallahi ba na wala da kaina wurin binciken tarihi, ina zama tarihi yake zuwa mun. A'a, ashe ta ci cinyar iska ce. An auro ustaziya, an yi kaza, yar mutunci, yar kaza, amma kuma uwarki ta ce ba da yawon bakin ta ba auren nan. Ubanki ya ce shi ba zai sa hannu akan auren nan ba. Babu ruwan shi, babu shi, babu ke. Shi kansa sokon kifa shi kai, uwar kawai kika kai masa, kika ce ga nan ga uwarki, ga inda abin nan yake. Wato lokacin da ita wancan ta ce ita a'a ba da ita za a yi abin nan. Excuse me. Ko shi ne min yawa. Baran ba ku labarin da kyan da za ku ga lokacin da ita wancan ta ce ita ba da ita za a yi wannan tambayelan ba, gidan giya babu kofi, ba da su da wannan abin ba. Ta cire kanta daga ciki kawai sai wannan alhamdulillah. Sai wannan janin talaudin ta shigo cikin zance. Tana shigowa ta zo ta har garin Kano ta ce ita fa a tafar fa ta gan shi fa ta gani ta ji shi take so ta aura. Ku yi hakuri da ni. Ko shi ne min yawa. Ta ce ita ba shi take so ta aura. Shi take so ta aura, a ta zo mishi da siffan natsatsiya, ta ce iyayen da duk sun amince kaza da kaza, iyayen suna gari kaza da kaza ga nan ga zance ga magana. Shi ko ya rude irin ya samu yar babban gida, yar mutunci, yar kaza. To ashe uwar da ta dinga shafan kai, kun tana da wata uwa mai shafan kan nan, to ba uwar ta bace, uwar kawarta ce. Uwarta tana garin tana garin Jalingo. Ita ba yar can inda aka ce ita yar can bane, ita yar Jalingo ce. Aurenta biyu, aurenta na farko a Adamawa ta yi, aurenta na biyu kuma a Jalingo ta yi. Sunan garin mutum biyu, ɗanta kuma guda ɗaya. Bayan ta rabu da mijinta ta dawo take yawon tangal take yawon ta zubar ɗinta, take yawon faranti, take kasa abubuwa a faranti, take yawon titi. To ta ce za ta aure wannan gaban, baban ta ce gaskiya shi dai in dai a aure ne wannan gaban bai masa ba, amma kuma shawari guda ɗaya zai bata. Idan ta gani ta ji ta ce shi take so, falillahi alhamdu, tunda yanzu ita ba aurenta na farko bane, ba aurenta na biyu ba, wannan aurenta ne na uku. To don haka shi ya sallama, sallamammiya ce, ya sallama duk abin ta ga za ta iya da ra'ayinta, ya ce ra'ayinta, amma shi ba da yawun bakinsa za a yi ba. Da haka jama'a ku shafa kuramunku, duk wannan auren a bariki aka yi ta. Uwar da ta fito su masa, uwar da ta dangwa wannan shafe-shafen kan ba uwar ta bace, ba da yawun uwarta da ubanta aka yi auren nan ba. Ita dai uwa ta ce babu ruwanta, har abada abadan auren nan bai mata ba, ta bukatan wannan a cikin zuri'anta. Idan kuma ta ce kwararriya yar kwatas da baban ya ce shi babu hannun shi a ciki, ta nema waliyanta, ita nema makanta waliyai, ta makanta uwa, ta makanta madaukiya, ta makanta komai da komai, ta damra makanta armi. Na faɗa a samun gas wanda ce wata madam ne mahari a coci. Kuna nan tana simismi macijin tsare Kano ke, tana nan kaman wawiya kaman gwala, wallahi ta fi shi wayo. Na rantse kuma muna nan anan abin za ku ce na gaya muku, ta fi shi wayo. Ita da ta ci albarago, ta ci tafa, ta ci mai mujiya. Kaka take kallon dan kutubin buran uba. Shi ga gaula ko sarkin maula, door to door. Na faɗa a samun gas, wayyo Allah. Idan kuna bukatar wasu sauran labaran, ku bi na hankali, duk zan sake muku komai da komai, dan akwai jaridodi da kusan komai akai masu nan da yawa. A nan kuma tsaya ku ji irin shaguban da 'yan TikTok suke yi wa Why America, duk da yanzu Why America ya ɗau huɗubarsu, an ce ya koma ruwa.
Cikin waɗanda suke masa shaguban sun haɗa da Murja Ibrahim Kunya da mai wushirya da mai bakin kis da sauran 'yan TikTok. Bara dai ku ji irin shaguban nasu, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin ta mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe. Ni ne Abubakar mai TikTok. Ni ce Murja mai Ni TikTok. ne Yahaya mai TikTok. Faɗa musu ya sunanka. Yahaya mai TikTok shi ne. Haka za ka ce, ai ba sai na faɗa musu sunana. Sai wani abu amarya. Wallahi na nake. Kiyayi yawa, kiyayi yawa amarya. Ni ne Yahaya mai TikTok. Ni ce Murja mai TikTok. Za mu ban kare raguna. Ku taho da yunwa. Ku taho da yunwa ga baki ɗaya. Kai mulki ka sani. Turan gidanka ne. Za ka ci kutumar ubanka to wani bulokin ɗinka. Ni ba wannan ce ka zo inda nake ma ba za ka iya zuwa. Na sani. Saboda in za ka zo sai ka zo da makami saboda mu goge raini ba za ka iya ko ba za ka iya ba. Wai America kana gura ba wai yace babu yanda za ka yi da ni ko cewa ne ka zo sai dai ka zo da makami in ka isa ka zo inda nake. Ai fa suka je suka yi masa taron gayya dangin wai America kaf TikTok ban taba ganin dan gata irin wai America ba. Sai da suka tsana da shi suka yi masa wani dirji na farko aka ce da wai America in ka isa ka ƙara fitowa ka zo ka yi iskancin nan da kake yi. A kurin ka zo ka danga baza iskanci sai karfe 2 dare kuma har matan aure yanzu bibiye masa suke wai ku me yasa kuke irin wannan abun ku gaba ɗaya rayuwar ku ba ku ta hankali sai yanzu ɗan uwanka da suka zo aka dinga wannan ka dauki ba daɗin ka zo yanzu gashi nan kayi ladab kuma kai ladab din ma da kai ba ta yi maka bariki wallahi ba ta yi maka da kyau ba bariki ka tafi da mama ce fa da shi wallahi yana da mama a jikinsa sai da ya ɗebo tsarabar gari HIV ba to ka je ka ci gaba kuma babu wai America ta karbi live ta ce duk wanda wata ta ko mace ko namiji sun yi mu'amala da wai America to a je a auna sa a tafi laboratory shi dai yana da mama ya da tso mama sai isa na ce muku wannan mutumi dama inda ya dama ƴan uwansa shine gatansa kaga ashe kowa fa yana da hizba a gidansu sai in ba a niyyar dalabtar da shi ba mun shiga uku ƴan uwa da su gani kana zaune kana shan shayi a zo a rufe ka da duka na shiga uku kuma da dorina fa irin duka na yara ka tsane sai da aka tsane shi sam ya dafi digewa Allah ya mana mai Ko wannan bawan Allah da kuke ganin shi mai suna Yahaya wai America ne ko me ba HIV ce da shi ba. Ƴan uwansa ne dan su tsorata matan da suke bibiyarsa suka ce yana da HIV yana da mata ne. Shi yasa suka yi wannan dabarar naga wasu sun dau abin irin serious wallahi ba tuta komai kawai barazana ake yi wa matan da suke bibiyar shi da rubutun da ya sha ko wani abu amma wallahi ba shi da komai kun san aka ce bai ake cewa dan uwa ko kaza za ku ga ko budurwa da saurayi ne ma idan suka samu matsala za ka budurwa in ta kauce gefe tana cewa HIV ne da shi fa muka ce aka yi mana kaza aka yi mana kaza aka yi mana kaza dan kanki kula shi ne kawai wasu ke cewa yana da HIV amma ba wani shi da HIV ko wani abu kuma irin wa'annan ma da za ka suna da irin abin iskanci ko wani kaza idan ka bibiya ma a gaske mai bi kaga ba haka bane ba kawai soki burutsin ne da irin mu ne dai masu faɗa Allah ya kiyaye gaba Allah ya kare shi ko ya haya ya riga da yawo ni ma dan ya tuba saura mu haya mai TikTok daga yau na canzawa ya haya mai TikTok suna na mai da shi tuba dole tuba dole ya haya mai TikTok ni ne nan ya haya mai TikTok ni ne nan ya haya mai TikTok ni ne nan ya haya mai TikTok ya zama tuba dole wani dan Allah dan Annabi ma ina da tambaya akan wannan abun yanzu da yace ya daina misali tunda tattaza shi aka mai dukan tsiya aka yi waye yace ya tuba kuna ganin tuban shi karɓaɓɓe ne ko kuma yani ina confused akan abun tunda an ce ai ko da abin da aka tsasa mutum ta dole ko menene amma ku ya kuke gani wannan tuban nashi yanzu karɓaɓɓen tuba ne tunda dai duk mun gani duka ya ci rubuti aka yi mai ta ko ina aka harhaɗa mai jikinsa dalilin da ya sama yanzu ga Murja a Uyat yanzu haka ina bakin teku na Qatar na ƙasa da ƙasa Tunisia daga nan Indonesia daga nan in karkato in yanka Kangwa daga nan har Rasha don haka tuban wannan bawan Allah. To kun da ji rahoton da muke dauke da shi me za ku ce akan haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka kar ku manta da ita ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa mun gode da sauraron mu da kuka yi.